ce biki Mustapha na busa ne ya kawo gudunmuwa. Malam Tukur ya yi aure sinyar ma'aiki da Hafiza amarya Allah ƙara so da kauna. Malam Tukur ya yi aure sinyar ma'aiki da Hafiza amarya Allah ƙara so da kauna. Sunanka Allah a farko shi zan saka, kai ne kake bani ikon yin baituka. Rayuwa ango amarya waka haka, wakan aure sinyar mai zo mai maka. Muhammadu fiyayye shugaba mai zanta, darajan ka isa auren nan yayi albarka. Amarya ki taso ki zo ga an banki, ango ka taso ka zo ga amaryan garin. Ta caɓa kwalliya tana a can kana